sannu matar tajiri ga dubu yayar ɗari kai mu gaida bangon sukari ashe ke ɗin ba su kai ki ba dole ne mu yi miki marhaba mata kina a sahun gaba ga hajiya maimuna mai kyautar mashina hajiya maimuna gatan yara da kankana hajiya maimuna kin girman ma business hajiya maimuna ke komai kina yi serious hajiya maimuna miki adawa ko shine a ƙas hajiya maimuna kin riga annabi zaki nasara hajiya maimuna ana da rafa uwa ake jira hajiya maimuna mu gode Allah mi mata kabbara hajiya maimuna ba kya zagi ba kya hantara hajiya maimuna matar tajiri ne rayayi hajiya maimuna maman Isma'il mai alkhairi hajiya maimuna maman Shukura ga mai kyan tsari hajiya maimuna maman Bilkisu akwai alkhairi hajiya maimuna yar kasuwa ce wacce ta girma sannan ta bunƙasa komai tana siyarwa in ka biɗa ka zo za ka same sa in samo kotuwa da sa aishi sauki kowa yana san sa mai ɗaiɗai da mai sari da mai biɗar a yi gara basa mai sallamu laye sai ku taho bakin cikin ku yayaye mutane na birni duk ku taho har da mutum ƙauye mai sanya su yi kayan ɗaki sun har da gado nasa mai sanya sai gida ko mota ya zo da ara harsa mai san akwatuna kayan lefe ya zo gagara basa mai san firinji ko tv ya kaiwa amaryarsa akwai kofunan shayi har danin tebul a gurinta mai bidar washin mashin kai ma zo ka siya ka ji ko kana bidar jancin komai tana siyarwa hajiya dan tana kasawa rabu shine yayo tsayawa kuma baiwa yayo daɗawa hajiya maimuna ga hajiya maimuna masana sai kallo kin nisa kin yi hokolo ta za su da ikon Allah masoyiya ta manzan Allah ki rike la ilaha illallah sannan ki rike la haula kan tayin ki sallah hajiya maimuna ga hajiya maimuna matar tajiri ne rayayi